eh gaskiya an kawo canji da dama tunda yawanci duka yanzu mutane kansu yana ga wayewa a bisa kan wasu abubuwa wanda ba su da labari misali kaman ada zaka ga radio watakila yana magana ne da a cikin garin kadai muke tsayawa ko kuma sai su ji kaman daga kasashen waje amma yanzu sai ka ji wani labarin tilaberi wani labarin wani abun ga karamar gari dai hakan ga wanda ada matasa ko kuma ce mutane ba su samu wannan labarin wannan yana sa kaman ko da wani hali ko kuma da wani abu sai kaga mutunan ya sauya ko ya canza musamman yanzu ada an ce bangaren matasa sai kaga kaman in sun ji labarin ga abin da wasu matasa suke gani sai kaga su ma suna kokarin su ga sun canza sun gyara sun daina watakila wani halin da suke gani sun kawo a bisa kan hanya ta kwarai mutane suna yawan cewa a kaman lokacin da an ka hudda kaman ana ga kaman yayi karanci kasan wannan na nuni da cewa ana kaunar sauraron abun ga radio ka tun mutane da dama sun ce min saki labari ko kuma a ce duka wani abu karan 5 minutes ko kuma minti 45 sai su ga kaman yayi saurin karewa ko kuma yayi karamci sosai wannan dai ne suke magana akan shi